من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا تجد له وليا مرشدا ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته to muna maraba da kowa musamman matasa wanda aka gayyato su zuwa wannan munasaba mai albarka da muke ta kokarin rayarwa a cikin wannan tsawon lokaci tun daga rabiul awwal ila masha Allah la'alla ita ce ta farko wannan munasaba da aka fara wadda ta haɗa matasa daga kowane ɓangare na gari da su masu shirye-shirye wannan shine kamar karon farko da aka yi wannan muna fata Allah ya ba da nasara a cikinta ya zama ta ɗore a yi ta yinta kowace shekara ba ma kowace shekara ba yana da kyau a rika haɗuwa da matasa domin tunatar da juna don matashi galiban yana da rafkana musamman a wannan zamanin namu mai wahala kuma za a samu wani dandamali ko dandali da zai rika haɗa matasa lokaci bayan lokaci domin a kwakwafa tunaninsu kamar yadda ce shi matashi yana da gafala galiban bai cika sanin abin da ke damunsa ba sai an karar da shi saboda haka zai zama kamar taimakekeniya ta hanyar rayar da matasa da zukatansu da cusa musu abin da ya shafi addini wanda za mu ga cewa addinin nan kai in ma ka ɗauko tarihin addini baki ɗaya za ka ga galiban matasa ne menene tarifin matasa ne matasa aka ce daga shekara 40 ne daga 15 ne zuwa 40 haka ne 15 zuwa 40 duk dan shekara 15 matashi ne zuwa shekara 40 to duk ana ce musu matasa to za ka ga dukkan annabawa in banda annabi haya alaihi salam da annabi isa alaihi salam kowanne sai da shekara 40 aka ba shi sako wato kenan yana ganiyan ƙarfinsa na ƙwaƙwalwa da tunani da jiki da lafiya a haka ya gwagwarmaya wayansu suka wuce wasu kai shekara ɗaruruwa suna wa'azi ba dukan annabawa ne da manzanni aka ba mu labari ba wayansu an ba mu labarinsu fitacce daga ciki annabi nuhu alaihi salam wanda shekarar 50 yana wa'azi amma ba ya kai shekarunsa kenan ba to wannan ya nuna muhimmancin shekaru da muhimmancin ita wannan marhala ta shekara 40 kuma za mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam galibin sahabbansa matasa ne har ma wata a wani kauli da aka rawaita yana cewa Allah ya aiko ni bil millati samha da addini sassauka yace a cikin ma'anan hadisi fa qabilani shabab matasa suka karɓe ni dattawa kuma suka jinkirta don wasu dattawan daga baya sun zo an tafi tare da su to amma dai galiban matasa ne duk wanda kake jin su jaruman nan ko masu ilimi to galibin su matasa ne a cikin muqaddimatin Ali bin Abi Talib alaihi salam Abdullah bin Abbas shi yana yaro ma ake zuwa da shi gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam har ya girma ya zama hibrul umma wato wanda yake in aka ce ya ce to shikenan sai a tsaya nan in dai fassarar alkur'ani ne aka zo aka ce Abdullah bin Abbas ya faɗa akan tsaya nan ne irin su da kake jin su wannan Abu Dharr al-Ghifari su Mus'ab bin Umair wanda shi Mus'ab bin Umair dan gata ne an ce ba wanda ya fi shi gatanci a Makka in ya wuce a titi har kallon sa ake amma da Allah ya fahimtar da shi addini ya karba sai gashi in ya wuce sai manzo Allah sai ya zudda kwalla saboda tausayin halin da yake ciki baya da yanda ya samu kansa yanzu saboda imani ya ratsa shi ya watsa da duwa'annan sharholiyan da yake
ya zama wani abu daban kuma. Shine aka ce bayan ya yi shahada ana ta neman abin da za a lullube shi a yi masa likafani, sai dan mayafinsa in aka ja aka rufe kai sai kafafu su bayyana, aka rufe kafafu sai kai ya bayyana, sai aka rufe kan aka dauko aka tsiro abin nan ganyayyaki aka rufe kafafu. Wato ya gama cin ribar rayuwar duniya da lahira, amma ga yadda ya karata saboda hidiman addini. Shi yana daga cikin qurra, yana daga cikin makaranta alqur'ani wanda manzo Allah ya aika su domin su karanta da mutanen Madina. Wannan silan yasa mutane suka shiga musulunci da yawa. Saboda haka matasa suna da gayar muhimmanci ko a zamanin wannan yanzu. Mutum ya lura zai ga cewa kaman in ka ji wani club wanda ya shahara na kwallo irin su Ronaldo, irin su wane sunansa, kun fi ni saninsa, irin su Bagbo ne sunansa, irin su wane ne kuma, yawwa irin su Lionel Messi, irin su Muhammad Salah, irin su ga sunan irin su Drogba, irin su ga sunan da yawa. To duk in ka ji wani kulab zakakuri to wani matashi ne zakakuri a ciki, matasa ne zakakurai. Sannan kuma yanzu misali in ka dubi ko da tsarin ƙasar nan ka kalla, yanzu gwamnonin ƙasar nan kakaf ɗinsu ina tsammanin mai shekaru irin nawa kaɗan ne, haka ne? Mai irin shekaru na kaɗan ne. Duka za ka ga cewa daga 50 ne, 55, 60 iyaka shi kenan, 60 da yan kai. Duk gwamnonin ƙasar nan ban ce babu ba, amma mai irin shekaru na lalle kaɗan ne. Galibinsu duk matasa ne, 40 da 45, 50 da yan kai. Amma kaga su suke juya ƙasan, su suke tafiyar da komai. Sannan in ka dawo cikin gungun yan kidnapping da yan fashi da makami, su ma za ka ga duk matasa ne galibinsu, shekara 18, 25, sha kaza. Su ne suke tara hanya, su ne suke duk abin da suke yi. In ka zo cikin sojojin ƙasa, shi ma in ka shafa, ba ni tsammanin ma akwai mai shekaru irin nawa a cikin soja yanzu. Rundunonin sojan ƙasar nan akwai mai shekara irin tawa? Akwai? Babu. Duk wani general sai ka ga in ya kai ƙololuwa 60 da yan kai, shi kenan ya tsaya. Ashe wannan ya nuna daurin matasa. Haka kuma za ka cewa jami'an 'yan sanda so akan fara ɗauka ne daga shekara 18 ko? 18 ne zuwa 30 da yan kai. Galibin ba su cika ɗaukar mai 40 ba, sai dai in ya je makarantar 'yan sandan ya yi karatu ya fito da mukami daidai shekarun sun kai 40 ɗin, ya zama ko ASP ko wani abu kama da haka. Saboda haka da kirki da lalata, to gaskiyar magana duk wannan alhakin matasa ne. To amma dai mun fi so, muna son a samar da matasa ne na kwarai na kirki, muminai. Allah ta'ala ya gaya mana ashabul kahfi, yace innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Matasa ne. Allah ta'ala ce innahum fityatun amanu bi rabbihim, matasa ne da suka yi imani da ubangijinsu, bayan sun yarda sun amfani da hankalin da Allah ya ba su, suka ga abinda ake gaya musu nan gaskiya ne, suka karba, sai Allah ya kara musu shiriya, yayi musu karin tukuici na shiriya. Annabi Ibrahim a.s. yana cewa abin nan a cikin alkur'ani mai girma, yana cewa sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Mun ji wani matashi, kaji abin da fatan matashi, lokacin Ibrahim shekar shi 40 ko da yan kai ma. Fatan yuqalu lahu Ibrahim, matashi ana ce masa Ibrahim. Saboda haka daurin matasa su yi kokari, matasa su yi kokari su amfani da ƙuruciyarsu da lokacinsu wurin hidima ga Allah da addinin Allah. Su yi kokari su yi amfani da rayuwarsu wurin taimakon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ta ce litu'azziruhu wa tuwaqqiruhu. Mu'azara, daga nan aka samu waziri ko? Mu'azara daga aka samu waziri, wato ku taimaka masa. Tu'azziru wa tuwaqqiruhu, ku girmama shi kamar abin nan da muke yanzu.
duk muna yi ne saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da isar da sakonsa da girmama shi da kimanta matsayinsa. To matasan nan su ne suke taka rawa a Badar. Allah ta'ala ya ce binnan Jibril ya shelanta la fatan illa ali wala saifa illa dhul fiqar. Ba wani matashin da ya taka rawa, fatan matashi, la fatan illa ali wala saifa illa dhul fiqar. Ba wani matashin da ya taka rawa irin taka rawan Ali, ba wani takobin da ya rawar gani kamar zulfaqar, takobi mai baki biyu. saboda haka matasa na da kima. Shi ya sanya a wannan tafiya da sai Ibrahim Zaki ya fi zahula ke kira zuwa gari ta maka kula da matasa, saboda suna da gayar muhimmanci. Shedan su yake farauta, mutanen kirki ma su suke farauta. Almajiran Shehu Usman dan Fodi rahimahullah rahmati galibin su matasa ne karkashin jagorancin kanansa Muhammad nan Sheikh Abdullahi Gwandu da Muhammadu Bello ɗansa da su bannan sunansa malam Mawaddi wanda ake ce ma Namoda, ƙauran Namoda, malam Mawaddi da su malam Sambo da ɗan Ashafa wanda yake a wajen Gusau, da suka a sunan manya-manya za ka duk matasa ne suka karɓi da awon shehu suka ɗaga ta. To wannan shine kaɗan daga cikin muhimmancin abin da ya shafi matasa. To menene ya kamata matasa su yi? Me ya kamata matasa su yi? Abin da ashabul ukhdud suka yi shine abin da ya kamata matasa su yi. Kun san shi ma ashabul ukhdud matashi ne ya shiga gaba ya tsiratar da su, suka samu imani ƙarƙarfa, kuma wannan imanin ya ba su dama suka iya sadaukar da rayuwarsu baki ɗayanta, suka tafi aljanna kai tsaye. A cikin suratul buruj ko ashabul ukhdud ake ce musu. So wayannan bayan Allah ta'ala ya kissanta mana labarin su cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma yayi mana fassaran aya cewa wani matashi ne ya zama yana zuwa neman ilimi saboda sarki ya tsufa kuma ya zo gab da ƙarshen rayuwarsa, kuma matsafansa sun riga sun tsufa kamansa, ana so a daular ta ci gaba. Ya za a yi daula ta ci gaba? Aka ce sai an aika an samu ƙwararren matsafi wanda in sarki ya mutu aka naɗa ɗansa ko wani kusa da shi to za su tafi tare. To shine aka aika wannan yaron ganin dacewarsa can dai kuma Allah ya masa gamdakatar da shiriya, ya ɗauko shiriyar nan ya zo da ita cikin gari. Ba zan muku dogon bayanin kissan yadda take ba saboda ni ba da lokaci, na da wata hidima gabana kaɗan yanzu. Ya zo ya yi Allah shirye da mutane a hannunsa. Ƙarshe dai suka ga cewa ya kamata a kawo ƙarshen waɗannan mutane, aka share su baki da aka yi rami aka ƙona su. Innal ladhina fatarul mu'minina wal mu'minati thumma lam yatubu wa lahum azabu jahannam wa lahum azabul hariq. Karkashin wannan aya din mutum ya duba zai ga dogon bayani akai. To abu na farko shine wanda saƙon nan ya zo mana da shi, wanda kuma muka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya muhimmantar da shi, shine imani. Na'am, alhamdulillah dukkan mu mu'minai ne, dukkan mu an haife mu a musulunci, iyayenmu da kakanninmu. Ba mu iya lissafa iyayenmu wayanda ba musulmi ba, tunda musuluncin an zo mana da shi ne a wannan yanki. Amma mutum ba zai iya lissafa shi dan wane har akai dan wanan da shi ba musulmi bane, ba wanda zai iya a cikin mu, saboda dadewa a cikin musulunci. Shekara da kusan 700 da zuwan musulunci a wannan yankin namu, ana magana shekara 700. Kaga ko ba komi karni 7 kenan. To karni 7 din nan musulunci ya yaɗu, ya kai ko'ina. Bilhassil ma addinin nan ma a wannan yanki namu addini ne na sarakuna galiban. Kowane sarki za ka ga cewa ya imani da musulunci kuma yana sallah. Har lokacin da Shehu Usman ya iske su suna sarakuna, wasunsu da yawansu suna sallah. Illa dai rayuwarsu tana tafiya ne ba bisa tsarin shari'ar musuluncin ba. Wato suna kiran kansu musulmi amma rayuwarsu ba bisa tsarin musulunci take tafiya, bisa al'ada take tafiya.
ta yadda yake abinda sarki ya ga dama ya zarta shine doka shine ka'ida. Shehu ya zo ya ce mashi ba haka ake yi ba, idan kai musulmi ne to dole dokokinka da ka'idodinka su zama musulunci, shine wa yusallimu taslima, shine mika ma Allah wuya baki daya ko udkhulu fis silmi kafa, ku shiga musulunci kacokaf baki daya. Ma'ana kada ya zama akwai wasu ayyukan ku da su ba da ma'aunin musulunci ake auna su ba, kar ya zama haka nan. Wannan a zamanin shehu ya fassara ne daidai yadda zamaninsa ya bashi. A zamaninsa lokacin shehu sarki ne komi da komi, sarki shi ke da wuka da nama, daji na sarki ne, ruwa na sarki ne, ƙasa ta sarki ce, kai ma bawan sarki ne sai dai in bata kama ba, saboda haka ƙasa komai na sarki ne. Kamar yadda manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama ya zo ya iske mutane, ya iske suna bautan Lata da Uzza da Manata da Hubal da Isaf da Na'ila da sauran gumakansu, ya ce musu la ilaha illallah, ba abin bauta da gaskiya sai Allah, saboda suna fakewa bayan waɗannan gumakan nasu suna tafiye da rayuwar mutane ƙarƙashin wannan. Sai su ce Hubal ya ce, Lata ta ce, Uzza ya ce, sai ku ga an tattaro kuɗaɗe ko an tattaro dabbobi ko an tattaro tufafi ko an kawo da sunan Lata da Uzza da Manata, sai waɗannan su amfana. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ke ce la ilaha illallah, ya kore masa duk wayannan aliha din, duk wani wanda ake cewa Allah ne an kore masa shi, duk wanda ake cewa shi Allah ne an kore masa shi, illallah sai Allah kadai. Sannan lokaci guda Muhammad Rasulullah, wato shi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi shine jakadan Allah, shine wakilin Allah, shi ke ji daga wajen Allah, shi zai ce mutane ga abin da Allah yake so a yi, ga wanda baya so a bari. Wannan shine imani. Kuma da wannan imanin wanda Allah sallallahu alaihi wa sallam sai ya kafa al'umma, sai zama ga al'umman manzon Allah ga wata al'umma ta daban. A cikin wannan gurbatacciyar al'ummar da take abin da ta ga dama, tana hukunci irin na jahiliya, afa hukumar jahiliya ta yabu. A cikin manzo Allah ya tsami masu rabo, ya kawwana al'umma, inna hadhihi ummatukum ummatan wahida, ya kawwana al'umma guda. To haka nan lokacin Shehu Usman dan Fodiyo ta gamar labiyar hamati, sarki shine komi da komi, shine wuka da nama. In ya ga dama zai tashe ka daga gidanka ko ya kwace gonarka, ko kuma in an gano masa yarka tana da kyawo a cikin gidanka kuma ana niyyar mata aure, sai sarki ce yana bukata sai a dauko masa sarki a kawo masa. In kuma za a sarki zai aure da diyarsa ko ɗansa, za a bi kasuwa layi duk abin da aka gani wanda ya dace da amarya ko ango sai a ɗauko, shi kenan baka da magana, sarki ke so. Dogarai na bi ana ɗauka ana sakawa, saboda sarki ne wuka da nama. In ya ga dama kuma zai kore ka daga ƙasarsa, ya ce shi ka tashi ka bar masa ƙasarsa. To sai shehu da ya zo yana da'awa, shi kuma sai ya ce la ilaha, da yake mutane ba suna bautar gumaka ba ne, sai ce la ilaha, babu sarki, ma'ana sarki bai da iko illallahu sai Allah, sai ya kore ikon sarki, cewa sarki lalle sarki bai da iko, wake da iko Allah. Amma Muhammadu Rasulullah, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, shi yana nan domin bayanansa, hadisansa, ayyukansa, maganganunsa da ayyukansu duk su suna nan, an san su, kawai bi za a yi. Wannan shi ya haifar da kai da kawo da rigima tsakanin shehu da sarakunan Hausa a wannan lokacin. Sai suka cewa ya shiga huruminsu, suke da iko da jama'a, suke sa suke hanawa, amma sai shehu ya zo ya fito da wani abu. Hakanan kuma Qurayshawa su ma suka ga hakanan, ma sami'na bi hadha fil millati al-akhirati in hadha illa ikhtilaq, suke cewa ba mu taba jin wannan cikin iyayenmu na baya ba, wannan kirkira ne, an kirkiro kawai an zo mana da wannan. Sai suka kisa saurari manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allurai kuma wannan shine ɗabi'an sahihin kira na addini. Duk lokacin da komun kirkin mutum da gyaruwarsa da salahinsa
in ya zo aikata gyara to nan ake ganewa. Ya salihu qad kunta fina marjuwan qabla hadha atanhana an na'budu ma ya'budu aba'una. Ya salihu ka kasance da kana mutumin kirki cikinmu, muna son ka, amma yanzu ka zo mana da wani abu kuma gashi ne, saboda ya ce a bauta ma Allah shi kadai. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sunansa as-sadiqul amin, Muhammadul amin, haka sunansa kenan tun kama a bashi wahayi. Da ya zo da wahayi ya ce to la ilaha sai aka ce a wannan kuma tatsuniya yake, wannan hira yake, wannan ƙarya yake, wannan sihiri ne, wannan kaza wannan kaza. Shehu da ya zo ya ce masu ba sarki sai Allah, la ilaha ba za a ji daga kowa ba sai Allah madaukakin sarki. Sai suka ce mashi dan fulani dan bafulasa ne. Sai aka batar da malantan, aka batar da girman karatun, da ko ya tara almajirai, sai koma dan fulani kawai. To wannan yanzu a wannan zamanin shi muke fuskanta. Ya jama'a ku buɗe kunnuwanku da kyau, ku buɗe zukatanku da kyau, kowa ya nema makansa mafita a irin wannan halin da muke ciki. Yau shekara 123 bature ya mamaye ƙasar nan, ya shekara 60, ya ba ta yanci shekara 60 yau da uku, sannan kuma har yanzu shi ke faɗa ana ji, kuma da tsarinsa ake tafiya. Kuma tsarin bature ya saba mana Allah. Tsarin bature ba tsarin Allah ba ne, bai ma ce shi wakilin Allah ba ne. Bilhassil ma ya yaƙi Allah da manzo don ya kashe malamai, ya alakwaja ya tattara malamai da ya kama ya je da su can, ya tara su, ya ɗaga tutan Shehu Usman ɗan Fodiyo, ya sauko da ita ƙasa, ya ɗaga ta bature, sannan ya ce yanzu turawa sun ci ku yaƙi saboda kuna da kuna da iko. Haka a Sokoto ma haka ya faɗa. Bayan bature ya ci Sokoto, ya tara malamai da sauransu, ya ce to kuna da ikon ku rayu ƙarƙashin Fulani saboda su suka ci ƙasa, suke da ita, amma yanzu nan sarkin Ingila ke da ƙasa, sai aka ɗaga tutan bature, aka saukar da ta addini. Sannan alakwaja ya yi irin wannan, sannan ya sa aka kawo alƙur'ani, aka buɗa shi, aka samu wani bature ya tsuga masa bawali, ya yi ma alƙur'anin fitsari, sannan daga baya aka ƙona ƙur'ani. Ya ce to wannan shari'a ta zo ƙarshe, wannan abu duk ya zo ƙarshe. To tun daga wannan lokacin al'umma muke cikin ɗimuwa, kuma duk bala'o'in da kuke gani da duk musibun da kuke gani sun same mu sakamakon barin alƙur'ani ne, sakamakon barin shiriyar Allah ne, shi ya jefa mu cikin wannan bala'i. Kuma ba mu da rana da za mu fita daga cikin wannan sai mun koma mu alƙur'ani, kamar yadda manzo Allah ya faɗa. Manzo Allah ya ce za a samu fitintinu kamar yankin dare mai duhu. Suka ce ya Rasulullah me ka umurce mu da shi? Ya ce alaikum bil qur'an, ku rike alƙur'ani. So in ba ta alƙur'ani ba inda za mu samu mafita. Wani shi ne gaskiyar magana. Ana cikin irin wannan shekara na tafiya har aka zo irin wajejen 1970 da yan kai, irin wajen 73, 4, 5 zuwa 7. A nan Allah ya nuna ikonsa, aka samu wani matashi da Allah ta'ala ya ma ilhama, ya kimsa masa abin da ya kimsa masa na shiriya, ya fito ya shelanta cewa yadda manzon Allah ya ce la ilaha, babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Shehu ya ce la ilaha, babu sarki sai Allah. Malam Ibrahim Zaki ya ce la ilaha, babu hukuma sai ta Allah. Wannan shine zahirin gaskiya. Matasa da yawa suka karba, wayansu kuma suka ga abin bambarakwai, musamman su mahukunta suka ga abin bambarakwai. Wannan ya ɗauko ta da tushe, ma'ana zai tumɓuke abin da bature ya kafa. Tunda an ce la ilaha, ba wata doka da ƙa'ida, ba ma hukumar ma ba ta nan, ko da ko akwai ta to ba ita ce Allah ya yarda da ita ba, saboda haka za a ga bayanta ne. Tun farko suka ɗauki matakin ganin bayan malam. Lokuta daban-daban sun nemi su kashe malam, ko lokacin da suka sa shi ɗaki suka halbe shi da bindiga ba tashi ba, suka sake harbe shi ba, suka harbi iska ta tashi, suka halbe shi ba tashi ba, suka harbi iska ta tashi har sau 3, suka sa masa ido a wannan lokacin. Allah ya tsayar da shi.
wannan makaran kun ga abin da suka yi mashi, suka harbe shi harbi ba iyaka, wanda ba wani general ko field marshal da za a yi harbi 1/3 na abin da aka yi malam ya rayu, amma shi Allah ta'ala cikin iko sai ya raya shi duka saboda ya an karar da mutane, ya tsamar da mutane, ya nuna ma mutane cewa fa akwai lahira, fa mutuwa za a yi kuma za a koma lahira, kuma lahira abubuwa biyu ne, gidan wuta da gidan aljanna, ba na uku. Kuma aljannan nan mutum shi zai nema ma kansa, ba kawai in yana musulmi bai mutu sai ya waye gari kawai sai ya je shiga aljanna, ba haka bane, ba haka bane. Abin nan wa man arada al-akhirata wa sa'alaha sa'ayaha, an ji wannan magana, wanda yake nufin gidan lahira shine aljanna, wa sa'alaha sa'ayaha, yayi aikin da ake yi domin ta. Ashe kaga ba haka na ake, ba kawai ina musulmi na mutu kawai sai in shiga aljanna ba, Allah na iya karama mutum da wannan, amma nema ake aiki, nema ake yi, wa sa'alaha sa'ayaha. So kaga kenan ashe aikin shiga aljanna kai ne za ka tashi ka yi, shi kuma Allah da rahamarsa sai shiga da kai aljanna. Amma kawai kana karɓa sunan musulmi sai mutum kawai ya mutu sai a ce aljanna kawai, to gaskiyar magana Allah bai tsara haka ba, ba haka Allah ya shirya ba. Karanta alƙur'anin ka gani, wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, wanda suka yi ƙwazo a tafarkin mu, suka yi ƙoƙari, ba suka zauna ba haka nan. To yanzu mu yanzu gashi mun samu kanmu ga alƙur'ani muna karantawa, wa'in sun ma Allah masa baiwa sun haddace, amma kuma abin takeici kamar da nake faɗa wurin musafarar nan cewa in ka haddace alƙur'ani ka zama gwani a cikin alƙur'ani, to a shi wannan tsarin da ke tafiyar da ƙasa, to fa baya ganin ka kai mai ilimi, yana ganin ka jahili ke ganin ka, saboda haka dole ka je ka koyi yaƙi da jahilci. Ko ka haddace Qur'ani, shi yana ganin ka je ka koyi yaƙi da jahilci. Kuma so nan da suka ba mai komai, ya zama na komai na hannunsu, kuma suna yaƙa alƙur'ani, suna ƙyamar alƙur'ani da ma'abutansa, sun fi ka mata mai kyau, sun fi ka riga mai kyau, sun fi ka abinci mai daɗi, sun fi ka abin hawa na alfarma, sun fi ka gidan hutawa mai kyau, sun fi ka kuɗin kashewa, sabbi ma suke kashewa. Ga ka ɗauke da alƙur'ani, amma kai yanzu kana jiran sai sun ci tsoka su jefa maka ƙashi ka tsotse. Saboda haka idan ma'abuta alƙur'ani suka tozarta, to an tozarta alƙur'ani. Idan ma'abuta alƙur'ani suka ɗaga, an ɗaga alƙur'ani. Saboda haka a matsayinmu na matasa, dole mu kama hannu mu ɗaga alƙur'ani sama. Daga cikin abin da ya ba shi Usmanu nasara ta gamar labir hamati, har da girmama alƙur'ani. Shi Usmanu ya girmama ƙur'ani ƙwarai. Lokacin shi ba a je ƙur'ani ƙasa, ba a ɗora wani littafi akan ƙur'ani, kullum ƙur'ani ke sama. Kuma duk sadar na ƙasa sai a samu wani abu sai a ɗora alƙur'ani a kai. Da wannan abin Allah ya ga yadda shi ke girmama alƙur'ani, Allah ya masa tagomashi, ya masa baiwa. Sa dole kawai ba mu haddace shi kawai ba, na mu haddace shi yana da muhimmanci, domin wanda ya haddace alƙur'ani zai shiga aljanna, ya taka ɗab adadin ayoyin alƙur'ani sai ya je gidan ƙarshe ya shiga. Adadin ayoyin da mutum ya haddace, in ƙul huwallahu kai ka haddace aya 3, to gidanka hawa na 3. Mana in Fatiha kawai ka iya, gidanka hawa na 7. In ina ɗaya da ka haddace, gidanka hawa na 3. In kuma cikin Qur'ani aya ɗaya ka sani, to gidanka hawa na 1. In kuma ka haddace aya 6,636 da 30 ne ko? Da bai 6,000 ya gani? 6,600 da mai 14, to gidanka can yake. Saboda haka in za a kalli gidanka sai an yi haka, sai hula ta faɗi, ana kallo, ana hango gidanka. Kai ma in za ka leko sai ka dawo hulanka ka ta faɗo. To wannan yana da muhimmanci, kuma alaman dawon shari'an Allah, alaman yawan haddan alkur'ani da kulawa da shi. Wannan alama ce mai kyan gaske. Abinda muke cewa shine, mu ba muna kiran mutane ne su yi tashin hankali ba ko su yi fada
ko da kowa ma. Ba muna kiran mutane su yaƙi da wani bane ko su yi faɗa da wani ba, abinda muke cewa kenan ba. Abinda muke cewa shine mu dinnan da Allah ya mana baiwa imani kuma ya mana baiwa alqur'ani, to mu za mu aikata alqur'ani. Fad'uhu mukhlisina lahu din walau karihal kafiru. Ku bauta ma Allah, ku tsarkake ibada ku zuwa ga Allah ko da kafirai ba sa so. Ko kafirai ba sa so. Wato ma'ana idan za mu aikata alqur'ani ko za mu shari'ar alqur'ani ba sai kafirai na so ba, in ji Allah. Ba sai kafirci ya yarda mai doka ba ta addini, ba sai kafirci ya lamunce mana ba ko ya ba mu lasisi ko ya ba mu takardar shaida sannan mu yi wa'azi mu kira mutane zuwa ga alqur'ani. Fad'ullaha mukhlisina lahu din walau karihal kafiru. Ko kafirai ba su so, to ku bauta ma Allah, ku tsarkake addinin ku zuwa ga Allah ta'ala. Allah ya sani ko rana ba mu so Allah ya aje mu. Wannan ranar a ce a tsaye mu cikin rana har ta faɗi, wallahi ba mu so. Ballantana wuta Allah ta karu ta mai yanzu min al-ghais, saboda fushi da masu saban Allah take, fushi da masu saban Allah kamar za ta tsage. Wallahi ba mu so. Ba mu so mu shiga wuta. Aljanna muke so. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a farkon kiransa abin da ya ce mu mutane, ya ce musu mai kuke tsammanin zan gaya muku? Yanzu in na ce muku akwai mahara za su zo cikin garin nan su faɗo muku, za ku gaskata? Suka ce ai mu taɓa jin wani abu saɓanin gaskiya a bakinka ba. Ya ce to ni ɗan aiken Allah ne zuwa gare ku. Za ku mutu kamar yadda kuke barci, yadda barci ke ɗauka haka za a zara ran. Za ku tashi kamar yadda kuke farkawa. Sannan gida biyu ne, in ma wuta in ma aljanna. Ba na uku, ba gida na uku. To yanzu mun samu kanmu a wata ƙasa da ba ta yadda akwai Allah ba. Jama'a ina tambayo, akan ce wani lokaci akan ce misali wai muna shiga siyasa, wai muna shiga siyasa ƙasa, ma'ana muna magana akan hukunci ko mulki ko wani abu kama da haka. Annabi ya yi gwamnati ko bai yi ba? Ina tambayar ku, annabi ya yi gwamnati? To irin ta muke so a yi, irin ta annabi. Akwai wanda ba ya son gwamnatin annabi? Irin gwamnatin annabi muke so mu rayu cikinta. Manyan sahabban manzan Allah da suka biyo bayansa sun jagoranci gwamnati a ƙarƙashin musulunci da alƙur'ani ko ba su yi ba? To irin wannan gwamnati muke so mu rayu ƙarƙashinta. To ya za a yi? Sai mun yi kamar yadda suka yi, sai mun wahala kamar yadda suka wahala, sai mun yi kira kamar yadda suka yi kira, sai mun yi da'awa kamar yadda suka yi da'awa, sai mun yi haƙuri kamar yadda suka yi haƙuri, sannan mu cimma gaci. In ka har ta Allah ta kasance muna cikin yi, wala in mutum au qutiltum ila ilallahi tuhsharu. In kashe ku aka yi ko kuka mutu bisa gadon ku, duk dai za ku tashi gaban Allah ta'ala ne. Saboda haka da wanda ya kira da wanda bai kira ba, duk za a mutu, za a tashi gaban Allah. Wannan shine mission din tafiyar nan, kuma shine malam ba tafiya zai faru. Wannan shine sakon wannan tafiya, kuma muna nufin matasa da alkhairi. Shi ya sanya ma muka gayyace su domin su ji saƙon manzan Allah sallallahu Alaihi wasallam yadda muka fahimce shi, yadda mu muka fahimta. Yadda muka fahimta, manzan Allah sallallahu Alaihi wasallam ba cakuɗewa ya yi da al'ummar da ta saba matasa ba, ta saye daban. Al'umma ya gina bisa tauhidi. Mutane sai da suka yadda da Allah ɗaya ne, suka yadda da manzancin manzan Allah sallallahu Alaihi wasallam, sannan ya zo musu da shari'a, ya zo musu da dokoki, ya zo musu da ƙa'idodin rayuwa, da na ciniki, da na aure, da na zamantakewa, da na mu'amala. Saboda haka ba abun mamaki bane in an ji muna magana game da abin da ya shafi hukuma ko gwamnati, bai kamata ya daure mu wani kai ba. Muna koyi da annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam, saboda yayi gwamnati, ya kafa gwamnati, ya rada jakadu, ya rada komanda ko komandodi, ya tarbi baki, ya aika da saraya, ya yi duk abin da ya yi baitul mali, ya komai da ake cikin gwamnati manzo Allah ya yi.
irin wannan gwamnatin ita ce muke so. Saboda mene Allah ta'ala yana faɗa a cikin wata aya yana cewa istabarra alladhina tubi'u min alladhina tabu wa rawal azaba wa taqatta'at bihim al-asbab. Wato akwai wata ibada wadda in ba a yi ta duniya ba za a yi ta lahira, ita ce bara'a daga bata zuwa shiriya. kamar da Allah ta'ala ya kirawo sahabban manzon Allah sallallahu ta'ala sallama cewa su yi irin na annabi Ibrahim da jama'ansa, inna bura'a'u minkum wa mimma ta'budun min dunillahi kafarna bikum wa bada baina wa bainakum adawatu wal baghdha abadan hatta tu'minu billahi wahda. Haka Allah ta'ala ya kirawo sahabban manzon Allah cewa su yi baran-baran da bata da abin da ba daidai ba, su yi iltizami da abin da ke daidai kamar yadda annabi Ibrahim ya yi da jama'ansa, cewa ba za mu shiga cikinku mai abin da kuke yi ba sai kun yi imani da Allah shi kadai. Wannan jama'ar manzan Allah ce, amma Allah ta'ala yake mata wa'azi ta koyi da jama'an annabi Ibrahim a.s. So aka ba za mu so ya zama mun je gobe kiyama akwai wata ibada da ba mu yi ba nan duniya a ce sai mun yi ta can, kuma can wurin ba wurin ibada ba ne, can wurin ba da sakamako ne. istabarra alladhina tubi'u min alladhina tabaw. Lokacin da waɗanda aka bi suka ce ba ruwansu da wanda suka bi su, saboda mene an zo inda ga komai ya fito fili ga aikin kowa, an yi baran-baran wara'u da azaba, dukkansu sun ga azaba, ga wuta an jawo, ga takardu an auna, ga sakamako za a bayar, ga komai. Wata qatta'at bihimul asbab, dangantaka da dalili duka ya tsinke tsakaninsu. Ba mutum bai cewa wani dan uwana ne, a garin mu daya, dan kabilan mu ne, dan jam'iyyar mu ne, dan kaza ne. Duk wannan Allah ce ya kare, ya yanke. Wata qatta'at bihimul asbab. Dan mene sun ce da za a koma duniya da mun ce ba ruwanku da mu, ba ruwanmu da ku, kamar da kuka ce yanzu ba ruwanku da mu. Saboda me? Saboda sun ce masu za ku taimaka mana ni, za ku samu mana mafita ga halin da aka shi, ku ne fa manyanmu a duniya, kuke cewa a yi, kuke cewa a bari, to yanzu gashi an zo ga wuta za a shiga, ku kaɓa su ce ba ruwanmu da ku. Tabarra layin tubi'u kenan, wanda aka bi su ce ba ruwanmu da ku. Sai wanda suka biye su ce laukan na karrata, da za a koma duniya fa na tabarra'a minhum, mu ma mu ce ba ruwanmu da su, kama tabarra'u minna, kamar yadda suke yanzu suka ce ba ruwansu da mu. Wato lahira ba mai kwatan wani, kowa shi zai kwaci kansa. Wannan shine abin da yake akwai. Yanzu gashi mun samu kanmu a cikin wata ƙasa wadda ba ruwanta da addininmu, ba ruwanta da dokokinmu, ba ruwanta da alƙur'aninmu. Kai in gajarce muku magana, hukumar da muke rayuwa ƙarƙashinta, gwamnatin da muke rayuwa ƙarƙashinta, ba ruwanta da addini, kowane irin addini, ba addini take kuma ba ruwanta da addini. Wane ne ubangijin gwamnati? Ina tambaya ku, wai ubangijin gwamnati? An yi shuru. An yi shuru. Wasu sun ce Iblis shi ne ubangijin gwamnati. Ai, ita ba ta ce Iblis ne ubangijinta ba. Hatta Iblis ɗin ma ba ta ce shi ne ubangijinta ba. Ita ba ta da ubangiji, ba ta da abin bauta. An naka yi mamakin manyan ma'aikatan gwamnati. Wai a ce masu wasu ji tsoron Allah. Sai in ci to wani Allah? Allah uku na abokan zamanmu, ko Allah wahdahu la sharika lahu namu? Wanne ne za a ji tsoro cikin abin da ba shi ukun ma ba shi ya ce a yi abin da ake ba. Wahdahu la sharika lahu ba shi ya ce a yi abin da ake ba. Yadda ake tafiya ba ɗayan bin, wahdahu la sharika lahu bai ce a yi ba. Ukun ma da suke da'awa bai ce a yi ba. Ba shi a cikin koyarwar ukun ma. To in an ce a ji tsoron Allah, to wani Allah? Gwamnati ba ta da ubangiji. Ba ta da ubangiji. Ita dai ba ta ce ga ubangijinta ba. Hatta shaidan ma ba ta ce shi ne ubangijinta ba. Saboda haka
in ka tambaye ni waye ubangijin gwamnati sai ka ce ita ce Allahn kanta da kanta. Ita ce Allahn kanta da kanta, ita ke tsara ma kanta abin da za ta yi, dokokin da za ta bi, ta haramta, ta halasta, ta sa ta hana, ta sa ƙarfi ta hana, ta sa ƙarfi a yi, ta ce kaza haramun ne ya haramta. Shigo da shinkafa da man girki ya zama haram. Allah ne ya haramta? A cikin dokar shaidan akwai haramcin shigo da shinkafa? A cikin dokokin shaidan ko iblis akwai haramcin shigo da shinkafa? Wa ya karanta ayoyin shaidan? Akwai inda shaidan ya rubuta ka a shigo da shinkafa? Ka a shigo da man girki? In an gani a halbe? Akwai? Ai kaga za a ɗauki alhakin shaidan. Bai kamata kuma ka ɗauki alhakin shaidan ba. Sai abin da shaidan ya yi za ka ce ya yi. Shaidan bai haramta a shigo shi ka, amma gwamnati ta hana. To wace ubangijin gwamnati ita ce ubangijin kanta da kanta. To mu muna ƙoƙari ne mu bauta wa Allah ta'ala madaukakin sarki, kuma muna so dokokin Allah su dawo su yi iko da mu, kada mu je ranar alkiyama mu yi baran-baran da waɗanda suka jagorance mu ko muka yi masu biyayya. Na'am, a haka ɗin ba mun ce don ba a yi masu biyayya sai a ɗauko abin yaƙi a yaƙe su, ba haka muka ce ba. Abinda muka ce shine za a yi ta da'awa har Allah ya hukunci tsaka hatta ya hukuma Allahu bainana wa bainakum wa khairul hakimi. Za mu yi ta kira ne har Allah ya shigo ya hukunci tsakaninmu. Fa idahum fariqani yahtasimun, har a samu bangare guda biyu, ga masu cewa abin Allah ga masu cewa ba abin Allah. To sai Allah ya shigo ya alƙalanci, shikenan magana ta ƙare. Za mu yi ta magana ne, wa'azi za mu ta yi da tarurruka da bayanai da duk abin da ya kamata wanda zai isar da saƙon Allah cikin zukatan mutane, har lokacin da Allah ta'ala ya so ya hukunci, to sai ya hukunci ya tabbatar da gaskiya ya rusa rashin gaskiya. Shi ke nan illa iyaka abin da muke magana kenan. Ba ana nufin idan kai baka biyayya gwamnati sai ka ɗauko bindiga ka halbe ta ba, ko ka ɗauko shi ma wanda ke cikin ta ma ana son ya gane shi ma bawa ne na Allah, ya dawo ya bauta ma Allah, ya dawo ya bi gaskiya. Abin da muke magana akan sa kenan. Saboda haka kuma wannan damar ku ce ku matasa, kuke da lokaci mai tsawo, na san insha Allah duk cikin ku nan, ina ganin duk matasan ne ko akwai iri mu, duk matasan ne. To wasu matasa ne amma na aljanna, matasan aljanna ne, sai aljanna za su. Amma dai abin da nake gani shine dunnan wanda aka kara ma shekara 80 to ina jin yana iya daukar su. Haka ne? Nan daga wannan jerin abin da yana duk wanda aka kara ma shekara 80 zai iya daukar su ko ba zai iya dauka ba? A zai iya dauka. Insha Allah zai iya dauka. Amma nan in ka tsinci da wasu ɗaya nan wurin ka ƙara mana ko 50 ma ka ƙara, to gaskiya gamman zai fashe. Amma da yawa in aka ƙara muku shekara 80 duk za ku iya kai su insha Allah. To kaga ashe ku kuke da lokacin aiki, ku kuke da lokacin da za ku isar da saƙon nan ya ɗoru bisa kafaɗon ku kai shi, ku kuke da lokacin ɗabbaka dokoki na Allah maɗaukakin sarki, ku kuke da lokacin farantawa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama da yin jihadi domin tabbatar da addininsa da dawo da dokokinsa a doron ƙasa. Mu fita daga cikin wannan yanayin da muka samu kanmu a ciki, wanda a irin wannan yanayin shan ƙwaya ba haramun bane a wurin gwamnati, ba haramun bane. In kaga tana neman tushiki da na ɗauko dogon bayani garan tsaye haka nan, shan ƙwaya ba haram bane a dokokin gwamnati. Yanzu ka kama mutum ka ce na kama wannan, na gan shi cikin kango yana shan ƙwaya, sai DPO ya kalle ka garawa, ce me kake cewa? Ce ƙwaya yake sha a cikin kango. Ban tsammanin DPO zai ɗauki wani mataki. In ka kama wani da wata, wani iyazu billahi a cikin kango ka kama su ka kai ma DPO ka ce ga su a yi masa hukuncin Allah, sai DPO ya kore ka saboda ba shi yake yi ba. Ko ka kai ma alƙali ya hukunci sai shi ba shi ke ba. Aji wani wasu abin nan suna cewa wannan hukuncin da aka yi daidai, wani ne koye ma wata fyaɗe ne, to shikenan sai aka kafa shi sai aka yi shi kotu, ko sai aka yanke mai ko hukuncin rai da rai ne, zaman rai da rai a gidan yari.
sai wani ya ce ya yi daidai amma da kashe shi aka yi da ya fi. Ya ce to ai wannan ra'ayinka kenan kai, wannan ra'ayi ne. Ita ma ta gwamnatin ra'ayinta ta yi mai wannan hukuncin, ko ba lura ba. Kuma shin misali da zina da shan giya da fyaɗe da sauransu, wa ake sabo in an yi? Allah ta'ala. Allah aka saba mawa. Yana da hukunci akan wa'annan ko baya da su? To me yasa ba a yi sai a yi wani daban? Tambaya nake, me yasa ba a yi sai a yi wani daban? In kuma ka ce ai amma Allah ta waye sai mu ci wallahi mu bayan Allah ne, kaga har da kasan sallah ga goshinsa, har da goshinsa ma yayi baki saboda sallah. Ko kana sallah ƙasa na hujewa, in dai baka bi dokokin Allah ba, to kai ba dokokin Allah kake bi ba, dokokin wani Allah kake bi. Kuma in ka zartar da hukunci ba yana nufin wurin Allah ya zartu ba, cewa an ɗaura wannan rai da rai ya ɗaura rai da rai, wurin Allah ma haka nan ne, ko kuma an hukuncin kisa ya kaso, ko ba lura ba. In aka yi hukunci na kisa aka kashe mutum ko aka ɗaure shi da rai, gobe kiyama wannan shari'a sai an sake ta, saboda ba ita Allah ya ce a yi ba. Sai an sake da alƙalin da shaidun da mai hukuncin da wanda yi da wanda aka yi mawa, sai an zo gaban Allah an sake wannan hukuncin, inda alƙali zai kwana ciki, da masu shaida za su kwana ciki, da ɗan sandan da ya kamu zai kwana ciki, da wanda ya laifin zai kwana ciki. In kuma ya istighfari ma Allah ya yafe mishi a ce kai ka kubuta, su kam za su kwana ciki. To in kuma ba mu tashi tsaye muka yi wannan ba, to 'ya'yan da za ku haifa ku matasa, ku yanzu 'ya'yanmu ne, alhamdulillah gashi yanzu muna sassaitawa, to ku 'ya'yan da za ku haifa in muka bar ku haka kara zube, in muka bar ku 'ya'yanku ba a san me za su yi ba, ba a san kuma inda za su ba. Shekara 50 baya ba haka muke ba, al'ummar nan ba haka take ba. Shekara 50 nan gaba ya kake tsammanin al'ummar nan za ta zama? Ba abinda zai shirye da mu sai addininmu. Mu fito fili mu ce mu musulmi ne, addininmu muke so shi za mu yi. Wannan ba abin kunya ba ne. In ɗan ƙwallo zai ce shi ɗan ƙwallo ɗan ƙungiyar Arsenal ne, ko ɗan ƙungiyar Manchester United ko Barcelona, ba dalilin da ba za ka ce kai musulmi ne. Kai ba dalilin da za ka ke cewa ni musulmi ne, ina goyon bayan musulunci, shi nake makamfe. Idan mutum zai zo ce shi dan PDP ne ko ce dan APC ne, akwai shuhada'un APC da shuhada'un PDP, kai kuma ka zama shuhada'un addininka. Wannan shi ne. Muna fatan dacewa insha Allah. Allah maku albarka. Da mu da ku baki daya, Allah ya arzuta mu ziyarar manzan Allah da cetonsa gobe kiyama. Allah ya dafa mana wurin dawo da shari'ar manzon Allah a doron ƙasa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.